ya na Khadija. Raba nawa idan Allah ne ko nan daɗi. Ga ni ga kamun zawar masoyiya. Gaskiya da yaya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam masoyiya ta. Ya kuka tsaya a nan ne ba ku ƙarasa kofar gidan ba. Ke ma dai ke san ina tare da mutumin in kun kowa bai gamu fa. Raba manya. Da ke ma irin wannan kallon da yanzu ya canja ya zama salihi dan yanzu Allah ma shine wanda yake kiran sallah. Raba macijin sare Kano. Ya kuma sai magana ce wannan mutum ya zama salihi ya kamata mu gode wa Allah. Dan yi shiru mun sakan biyu Allah baka dauko. Na ji baki ɗaya na kasa sukuni ne samun sukuni ne. Kana gaishe ta fa ko ka manta? A ta Khadija ina wuni? Lafiya kalora. Kin ga har kun yake ji ko? Ai mutum ya tuba ya kamar ba shi ba.